rashin iya sarrafa bangare ɗaya na jikin mutum ba bugun aljanu bane, ba asiri bane, ba kuma maita bace. Ciwo ne wanda ake cewa hemiplegia, ma'ana mutum ya samu stroke. Idan aka samu wani dalili da ya hana jini gudana zuwa wani bangare na kwakwalwa zai iya janyo a samu stroke. Mutane da yawa suna tsammani akwai wani magani wanda zai sa hannu ko kafar mutum su fara motsi, ba haka bane. Physiotherapy shine abin da mutum zai yi dan ya tabbatar ya dawo da amfani da gabobin jikin shi. Fara physiotherapy da wuri yana da matukar muhimmanci wajen tabbatar da cewa mutum bai samu kwakwarar nakasa ta dindindin daga stroke ba. Akwai hanyoyi da idan mutum ya kiyaye su zai iya fitar da kanshi daga hatsarin kamuwa da stroke. Idan mutum yana da hawan jini ya tabbata baya wasa da shan magungunan shi, saboda hawan jini yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da suke sawa a samu stroke. Ciwon siga yana iya sa mutum ya samu stroke. A mai da hankali wajen shan magani idan ana shan taba, a yi kokari a daina. Idan mutum yana da yawan sinadarin cholesterol ya tabbatar yana bin sharuɗan da likitoci suka gindaya. Masu kiba su yi kokari su rage kiba, ku ringa motsa jiki. Sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.